Mi a cikakken sunanki? Amina. Shekarun ki nawa? 22. Ga ki a ita wannan kungiya mi ake tafe da mi ke tafe da kiya? Ina ka korafin yan uwana ne. Akan mi ya faru? Akan suna duka na da yaci. Akan dole sai na aure wanda ba na so. Shin dama baki taba aure ko kuma kin taba aure? Na taba aure. Ƴaƴan ki nawa? Guda Duk suna nan ko kuma ba su nan? suna nan. To me ya raba ki da shi tsohon mijinki? Allah ya kawo rabuwa. Saboda me iyayen kike dukan ki da ci? Wai akan ba na son Bafulatani ina son Bahaushe. Ke ba ki son ki aure Bahilatani, Bahaushe kika so ki aura? To da me ke ko ce da me su iyayen ki suke so sai kin aure Bahilatani? Don kawai dai ba za a zauna ba kawai dai a rinka tallan nono, ni kuma gaskiya ba zan iya tallan nono ba. Ina fahimce ki kenan ke ma Bahilatana ce? Su ma iyayen ki da Hillani ne? To dan ɗaya ki rinka tallan nono suka so ki aure Bahilatani? Don da shi baya kulli baya tsarewa. To ke kuma dan me kike so a baki son ki aure Bahilatani? Sun saboda Allah ka muna bai ce mu bauta mu komai ba ce mu bauta shi mu samu gobe mu. To kina nufin ga tallan nono da kike zuwa ba ku samun dama bauta Allah ta'ala kamar da yadda ba a zuru ba la'asar ku ba mangara ba cikakka dukkan addinin mutum na gagge ne. Dan yana mi? Yana wannan sana'ar nuna. To ai ba na ga kamar kila kukan samu wuri ku laɓe ku yi sallah ba. Tun da safe kin yi abinci kin yi tatsa kin dafa madara kin fito ana kiran sallah wannan lokacin ya kamata ki zo ki ba mutane fura idan ki tsaya sallah za ki fasa wannan cinikin to shi haka Allah ya ce mu yi. To shi awon ga babban dalilin da yasa ki ba ki son ki aure Bahillaci? Shi ne dalilin na. To su da me sun ka riki cewa dole sai Bahillaci? Wai Bahillaci bai saki Bahaushe ka saki. To ina fahimci ki shi tsohon mijinki Bahaushe ne ko Bahillaci ne? Bafulatani ne. To ya kai kun karabu? Wai ni ka ci da shi ni ka share shi ni ka yaran shi sutura. Kuma yana duka na. Ok, shi wancan tsohon mijinki yadda kun karabu? Shi bai sana'a komi? Bai sana'a komi. To yanzu da kike da 'ya'ya biyu duk suna hannunki ko kuma suna hannun shi tsohon mijin naki? Yaro ne a hannuna, yaron yana hannun shi. Shekarun suna? To ita za ta kai wa shida wannan zai kai. Zai kai shekaru. To yanzu ina shi mahaifin kirki? Ya rasu. To mahaifiyarki ha? Tana rayu. To da mahaifiyarki da tuwake musguna maki a cikin gidanku? Tana yin umarnin wannan yayin namu, duwar ya ce haka take so. To su kishi dan ɗanki da aurenki da ke ɗaukar ɗawainiyar rayuwarki wa a ɗauki da ku yanzu? Ni ke ɗauke ni ba mai man ɗawainiya. Kuma wani yaron shekarar shi kuwa ban shi bai taɓa kawo ko sutura ɗaya a same shi ba. Duk tana kaina. To ke ina kike samun kuɗin ɗawainiyar da kika ɗaukar ɗawainiyar kanki da kuma wannan yaron? Ina fita kasuwa ne. Me kika sayawa? Kura da nono. Ok, kenan ita wagga sana'ar da kika yanzu ita ce kike so ki tsaya ga yadda shi yasa kike son kila ki samu Bahaushe ki aura? Akwai lokacin da mutum ya kai ba a san sana'arsa. Kana gudun duk wani Allah ya kai shi wannan lokacin ya kasance yana gidan mijin shi yana ibada ubangiji. Idan mutum bai samu hakan ba bai samu jin daɗin duniya ba tana layara. Ban fahimce ki ne akwai lokacin da mutum kai ba a san sana'a. Kwarai ko. Kamar yaya? Tun tsufa zai zo maka. Kuma kowane lokaci bai wa a ce lokacin kake tafiya. Shi lokaci ne kuma yana wucewa kuma lokacin wasu su shigo. Ko kyauta ka ba wani sana'a wallahi baya su din ya kare lamaranka. To me yasa ko mu gurin mu kai wannan lokaci? Ai bai dace ba. To yanzu akwai wani mahallin Bahaushe da kike so ko kince yake son ki ya hito da suna ya aure ki sai an ka samu matsala ya ki son kake wasu yadda ba ko koya? Ya zo amma sun nuna ba su yadda ba yanzu ma dai a takaice nan ce mu hankuri ma junan mu Allah ya kawo mini wani na gauron ya bi shi.